آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. مكرنت سورة الفاتحة يا الله من روقك وانا سمينا وبنجي الله كبام غاغار من نصرة وبنجي الله إساء وانا سمينا تزما sanadin bunƙasar musulunci a wannan ƙasa ta mu Najeriya da duniya baki daya. Ubangiji Allah ka tausaya mana abubuwan da suke damun mu, Allah ka yaye mana abubuwan da muke so a duniya da lahira, Allah ka bamu. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki daya Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir da mataimakansa, muna roƙon Allah, Allah ka musu gudunmawa, Allah karka basu da dabarar su. Wanda ya asasa wannan kungiya Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kan iyayen mu da kakannin mu da surukan mu wanda suka gabata. Ya Allah, wanda suke da rai, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Mu hada kan Fatiha, Allah ka hada mu a gidan aljanna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. So الله يسعدك الخير. Mun saurari budewa da addu'a daga bakin Ustaz Salihu Suleiman Ningi, shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ana cikin gabatar da addu'a ne sai ga mataimakin Sheikh na daya Sheikh Yusuf Sambori ga cikin ya iso shi ma. Akramakumullah, muna maka barka da isowa. Kamar yadda na ambata ga shugaban gudanarwa na wannan kungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, shi ma iso, akramakumullahu, barka da isowa. Ga Dr. Hassan Abubakar Duko, ya riga ya iso, akramakumullahu, barka da isowa. Ga mataimaki na daya, kamar yadda na faɗa, Dr. Muhammad Sani Sagir Sokoto, yana tare da mataimakinsa na biyu Dattijo Alhaji Hashimu mai Atamfa, duka muna muku maraba da zuwa. To a daidai wannan lokaci, Allah ya kaddare wanda zai gabatar da wannan takarda a wannan yammaci, Ustaz Talha Abubakar Hakimi ya riga iso. Sannan wanda zai shugabanci wannan takarda Shatiman Borno, Ustaz Muhammad Bashir Umar Kashere, shi ma ya iso. Kamar yadda muke gani, muna kuma musu fata na alkhairi, Allah ya ba su gagaruman nasara. Abubuwan da za su karantar da mu, Allah ya sa ya amfani rayuwar mu, duniyar mu da lahirar mu. To ina farin cikin gayyatan Hafiz Yahuza Muhammad Bauchi ya iso wannan wuri domin ya jiyar da mu daga ayoyin Allah masu girma. Muna fatan jama'a za ƙara nutsuwa. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. جلاديما بسم الله. جلاديما. جلاديما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادت هذه إيمانا
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم صرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم الله أكبر حقيقة منجي كراتون القرآن ميشيغاجيكي daga Hafiz Yahuza Muhammad Bauchi da yake alqur'ani baiwa ne na ubangiji yana karatun nan kai ka ce shekaru kusan 20 baya da suka wuce yadda muryar shi take fita kuma karatun ke shiga jiki wannan yana daga cikin mu'jiza na alqur'ani ga shekaru dai da yawa tare da shi amma idan ya zo yana karatu ka ce dan shekara 17 ne muna addu'a Allah ya kara lafiya da zo wurin gabatarwa ayi mun hakuri na ambata Alhaji Hashimu mai atamfa sai nace mataimaki na biyu shine mataimaki na daya kuskure ne na harshe Dr. Muhammad Sani Sagir kuma shine mataimaki na biyu Allah ya kara muku gudunmawa da taimako to kamar yadda na fada insha Allah za mu tsunduma cikin abin da ya hada mu wurin sauraron makala da take gaban mu wanda kuma duk waɗansu bayanai zan kira mai wannan wuri ne a ji daga bakin sa ba wani bane shine sanannen malamin nan kuma matashi Sheikh Muhammad Bashir Umar Kashere Shatiman Barno shine zai zamanto shugaba ko yake shugabantan wannan zama na wannan takarda ina muku fata da addu'a na alkhairi Allah ya jagoranci wannan al'amari Allah ya wuce muku gaba da mu baki daya akarmakum Allah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين الحمد لله muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki mai iko wanda cikin yaddarsa da kuma kaddarawarsa gashi ya sake hada mu a wannan babban birni namu ta a wannan hall domin gabatar da wannan gagarumin aiki wato shine taron karawa juna ilimi a gargashin wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya ya assasa muna roƙon Allah madaukin sarki ya kai haske kabarin sa da shi da malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sannan muna ƙara addu'a ga halifan malam na farko Sheikh Muhammad Sani Haya Jingir ubangiji Allah ya ƙara masa taimako Allah ya ƙara masa jagoranci
da mataimakin sa na daya Sheikh Yusuf Sambo daga Chukum Ubangiji Allah ya kara taimako Allah ya kara albarka da kuma sa'i na kasa wato babanmu kakanmu Sheikh Saidu Hassan Jingir Allah ya kara albarka da shugabana gudanarwa Sheikh Nasir Abdul Muhi da mataimakan sa Alhaji Hashim mai atamfa da kuma Dr. Sagir muna musu addu'a Allah ya kara musu albarka da director mu na kasa gaba daya Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe da shi da mataimakan sa Allah ya kara albarka da shi kansa coordinator wanda shine kirjin biki wanda wannan tsare-tsare yake gudana karkashin kulawarsa wato shine Hafiz Aminu Yusuf Allah ya kara masa albarka da shi da wato mataimakin sa shine Azrama Malam wato Abdulrahman to alhamdulillah kamar yadda aka fada muku wannan fefa da za a gabatar wanda zai gabatar da wannan fefa sananne ne a gare ku wato shine Sheikh Talhatu Abubakar Hakimi wanda aka ce in zo in gabatar da shi ba don dai ba a san shi ba saboda dai al'ada ne da aka saba kuma al'ada mai kyau duk lokacin da aka zo yin wannan sai an fadi wani abu daga cikin tarihin mutum domin koyi ga yan baya saboda haka wannan bawan Allah Sheikh Talhatu Abubakar Hakimi shi dai an haife shi ne a garin Kantana to idan aka ce Kantana watakila hankalinka zai tafi Kantanan kashi biyu ne akwai Kantana ta jihar Bauchi akwai Kantana ta jihar Filato saboda ga shi Talhatu Abubakar Hakimi shi an haife shi ne a Kantana wacce take jihar Bauchi a karamar hukumar Tafawa Balewa saboda ka anan ne aka haife shi kuma da ake masa lakami da Hakimi Hakimi to babu shakka Sheikh Talhatu ya gaji kungiyar Izalatul Bid'a wa Kabir Sunna da gojen babansa babansa a garin Kantana shine farko wanda ya fara amsa wannan kira ta Sheikh Ismail Idris bin Zakariya saboda haka sai ƴan dareko da shauran zauren gari banza sai suka shiri suka kai hari gidan babansa to ashe manyan yayinsa suna da labari su ma sai suka zauna cikin shiri da goruna da sanduna da shauransu aka zo aka yi ba ta kashi cikin wannan dare a gidan nasu saboda mahaifin nasu shi kadai ne wanda yake dan Izalatul Bid'a wai kama da sunna a wannan gari saboda haka da aka yi ba ta kashi kowa bai ji da dadi ba to shine sai mahaifin yace to bari in nuna musu kungiyar Izalatul Bid'a wai kama da sunna yanzu na fara bari in sai gida ma a jihar Filato headquarters kungiya shine yaje sai gida a Hakimi ya dawo wannan gari na Hakimi ya ci gaba da zama yasa ake masa lakabi da cewa Talhatu Abubakar Hakimi sannan wannan bawan Allah duk da tarin karatu da baiwa da Allah ya bashi wato ƴan shekarun sa ƴan kadan ne an haife shi a hijira 1968 wato shi sa'a na ne shekarunmu da shi daidai wa daida 1968 ne ma 1968 saboda haka ya shiga primary school a garin Dul shi wannan garin Dul yana yankin Bununu a can Tafawa Balewa local government jihar Bauchi ya shiga primary school a shekara ta 1974 zuwa da 80 wato ya gama primary shekara shi kenan a wannan gari na Dul kenan daga nan sai ya wuce makarantar junior secondary school wato daga shekara ta 1981 zuwa 1984 to daga nan kuma sai ya wuce senior secondary school inda yayi science secondary school a garin Kafin Madaki to a wannan guri ne ya gama secondary school nasa a wannan shekaru da na ambata sa'an nan daga nan bayan wani lokaci
to sai ya taho nan kan kotan dongorongom yazo ya shiga wannan makaranta tamu shahararriyar makarantar nan da sai ya manyan manyan shehunan malamai a kasan nan ita ce makarantar HIS School of Arabic and Islamic Studies nanan Jos wanda ke layin sarkin Mangu ya shiga wannan makaranta a 1988 stroke 1989 saboda haka ya gama wannan makaranta a 1993 ya gama makarantar sa ta High Islamic dake wannan gari to daga nan kuma sai anan office na headquarters kungiya tun marigayi a Sheikh Ismail Idris yana da rai aka dauke shi aka ce ya tafi birnin Lagos domin ya je ya karantar da al'umman musulmi a gurin addinin musulunci saboda haka duk da karancin shekarunsa amma shugabanni so ga cewa lalle ya kamata a tura shi ya je babban gari irin Lagos guri da yake da haduwar jama'a iri-iri da kuma ci gaba daban-daban amma bai kasa a guyewa ba bai tsorata ba ya karbi wannan sako da umurni da aka bashi da sunan Allah saboda haka ya bar nan Jos a 1993 a 1994 ya sauka a cikin garin Lagos ya tafi Lagos da manufan karantarwa kamar yadda headquarters ta saba tura malamai a kasan nan har ma da kasashen waje don wannan aiki wanda kuma dama wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha tura wakilai kamar garin Madina wakilin farko da Annabi ya fara turawa shine Mus'ab dan Umair to haka wannan kungiya take bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen gabatar da wannan aiki saboda haka aka jijjiga shi aka tura shi domin wannan aiki to kada tambaye ka ba sai na ce ma kala ba a halin yanzu in kaga irin aikin da wannan bawon Allah yayi a garin Lagos to ko ina cikin garin Lagos na jindimin Sheikh Talhatu Abubakar Hakimi kuma jindimi na aikin alheri wa'azi na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to da yaje Lagos din ba tsayawa yayi ba a bangaren karatun a 2004 ya samu admission a university na Lagos saboda haka ya samu admission wato takardar neman izini ko kuma ba da izinin shiga cikin jami'a ya samu wannan a 2004 sannan kuma ya kammala karatunsa 2007 anan ma ya samu shaidan diploma saboda haka matsayin karatun da Allah ya bashi kenan a halin yanzu wannan diploma wanda ya karanci Arabic and English wannan sune abin da ya samu diploma a wannan bangare to saboda haka wannan diploma tasa kai Allah yayi albarka ma wannan diploma domin abubuwan da yake yi wato doctor irin na ƙaryan nan ba za su iya yin kamanta irin ma abin da yake aikatawa ba saboda haka diploma yayi rana saboda haka in kun dubi tarihin manya-manyan shekurun malaman musulunci za ku tarar da takaddu irin wannan na shaida ma ba su da shi amma in ka zo a fagen aiki da ya hada addini to fa sai iya abinda Allah ya nuna maka saboda haka wannan matsaya ta sa ta diploma duk wani aikin da kake ji ne yana aikata da duk kuma wani irin wa'azi da yake yi to da wannan ilimi da Allah ya bashi saboda haka ba wai tarin ilimi ko takardar shaida shine aiki ba a'a kyakkyawan manufa da kyakkyawan kudiri da yin aiki fi sabilillahi shi yake daga darajar mutum shi yake sa aikin sa ya karbu to saboda haka muna masa fatan Allah ya kara albarka a cikin wannan ilimi nasa wannan bawan Allah Sheikh Talhatu a cikin zaman sa yana da iyalai
saboda haka shi a bangaren iyalai yana da matan aure garnanu guda hudu saboda haka bai rage kofa ba saboda haka ya riga ya je inda ake bukata sai dai a biyo baya Allah ya kara albarka sannan kuma Allah ya azurta shi da ya wajen 26 Allah ya bashi kun ga babu kare zuciya gare shi irin propaganda irin na turawa cewa ƴaƴanka sun yawa za ka rasa yadda za ka yi kowa ya gan shi bai ga wanda yake da karayen zuciya a jikinsa ba saboda dogaro da Allah da kuma aiki fi sabilillahi yanzu ma kamar ba fara komai ba saboda haka yana da ƴaƴa maza guda 8 mata guda 16 Allah ya musu albarka malaman da suka karantar da Malam Talhatu Abubakar Hakimi tun daga kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya zuwa ga halifansa Halifatul Khair Sheikh Muhammad Sani Hayajingir zuwa ga Sa'i na kasa zuwa ga shugaban mataimaki na farko da Sheikh Hassan Diko da Man Nasir Abdul Muhe suna daga cikin waɗanda suka karantar da shi ilimi na addinin musulunci saboda haka yayi karatu mai albarka saboda haka ya zamanto yana da dabi'a na ƙwarai yana da da'a ta Allah saboda haka saboda me ya samu tushe daga inda ya kamata ya samu wanda aka ce ma waɗannan sune suka karantar da shi kai in ba wani fisgari ka shedan ba wannan an same shi saboda haka yayi gogurmaya daban-daban gogurmaya na wa'azi kasashen yammacin Najeriya za su ba da sheda ba inda bai ta kasa bai ta kafa ya kai ba yaje yayi wa'azi a duk yankunan yammacin Najeriya bar ma cikin Lagos kam da wannan guri ya zamanto kamar wato headquarters sunna ce ta yammacin kasan Najeriya saboda wa'azin da wannan bawon Allah yake yi ya je kasashe daban-daban saboda wannan aiki daga cikin kasashen da yaje akwai Ghana akwai jamhuriyar Niger kuma yana cikin tawaga da suka raka shugaban majalisar malamai ta kasa zuwa kasar Sudan don aikin binciken ilimi yana daga cikin waɗanda suke tare da shi a wannan lokaci wanda malam ya kira yace wane zo cikin wanda malam ya kira saboda nagartarsa akwai Malam Talhatu Abubakar Hakimi saboda haka yaje kasar Saudi Arabia kuma a can ma bai shiru da bakinsa ba ya ci gaba da yin wato wa'azi a duk inda ya samu kansa kuma muka lura da Malam Talhatu wannan magana da malam yake faɗa cewa banda tsoro tun kada yi Malam Talhatu babu tsoro a gare shi domin wanda yake mai tsoro tun daga tura shi Lagos za a ga kare da zai amma da aka ce an tura shi ya tafi Lagos ya karbi wannan aikin yaya sakamakon rashin tsoro irin sakamakon da ya haifar na alheri kuma duk inda zai je matuƙar ya samu umarni ya je wannan gurin to ha ba abun da zai hana ki zuwa wannan gurin sai iya inda karfinsa ya kare saboda haka yana da wato karfin zuciya a wajen gabatar da ayyukansa kuma Allah shine ya fi mu sani akwai kokarin gamanta ikhlasi a aikin da yake gogurmansa ya hada da an yi muqabala da shi wato yayi muqabala da wani wanda ake cewa Ibnu Usman akan maganan sadalu da kabalu shi wancan bin Usman din ya sha kasa saboda haka ya kai shi kasa da hujjoji sannan ya muqabala da ainihin wato imam na masallacin 1004 akan abin da ya shafi alul kitabi nan ma wancan malami ba labarin sa har ya hujjoji sun gama da shi saboda haka ya rubuta littattafai masu yawa a cikin littattafan da ya rubuta akwai hifzul huquq na du'afa wanda yana magana abin da ya shafi gado da kuma qasdus sabil da kuma ar-raddu wan nasiha wanda ya mai da martani akan baran baraman da
abinnan jalo jalin goye in ba ku manta ba ya mayar masa wata martanin da har yau ba mu ƙara jin motsin sa ba saboda haka ya kuma rubuta wani littafi da yake cewa manarul haqqi manarul haqqi fa ba wancan manara ba wanda ta fito a cikin badakala kun gane ko akwai wata manara ba wancan ba fa wannan manarul haqqi ya rubuta wanda kuma manara ta fito cikin badakala wanda duk duniya sun ji wannan Allah tsare mu da wancan saboda haka ya ci gaba da rubuta wannan littafai da su wujubu da'atul umara kamar da nace mai ladabi ne mai biyayya ne zamu tsaya a nan saboda aduna mini lokaci wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to agarwaka Allah bismillah Alhamdulillah الذي نهى عن مخالفة من سبقنا من المؤمنين كما قال في التنزيل ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا الله يا منا الله godiya da ya hana mana saba ma wadanda suka gabace mu a cikin masu imani kamar yadda yake fadi wanda ya saba wa manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi kuma ya bi hanya da ba na mu'minai ba za mu je bantar masa abin da ya je bantar wa kansa tir da wannan makoma nahmaduhu ta'ala ala ma an'ama bihi alaina wa huwa alladhi amara bi tafaqquhi fi dini kama qala muna masa godiya akan ni'iman da ya mana kuma ya umarce mu da mu nemi fahimta cikin addini kamar yadda yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-dini wa liyunziru qawmakum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun wassalatu wassalamu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmiddin al-qa'il man yuridillahu bihi hayran yufaqihahu fi ad-din manzo Allah yana cewa wanda Allah yake nufin sa da alheri zai fahimtar da shi addini wannan hadisin ga takarijin sa to zan tsallaka zuwa kasa umirtu min kibali hay'ati tanfis an umurce ni daga wato obishin hay'a majalisa ta zartaswa bi ri'asati al-sheikh Muhammad Sani al-Hajji Yahya karkashin jagorancin wannan babban malami namu kuma uba al-sheikh Muhammad Sani an ulke muhadaratan fi hadhihi sanati al-mubaraka gabatar da wato lacca a wannan shekara mai albarka walamma ra'aitu mali hadhihi al-jam'iyyati min kasirati al-ulama yayin da na lura naga irin yawan malamai da Allah ya ba mu wannan kungiya al-muta'ammikina fi shata fununil ulum wanda suke da zurfin sani a dukkan fannonin ilimi fahimtu anni lastu ahlan li hadha al-amal take sai na gane cewa hakika wannan aiki ba dan ina da cancanta bane lakinni umirtu bihi takarruman sai dai an umurce ni ne kawai dan mutuntawa ويجب علي اذا بعد الشكر والثناء على الله والصلاه على من صلى الله عليه وملائكته دا haka zan dole akai na bayan yi wa Allah godiya da yabo ta salati ga manzon sa sallallahu alaihi wasallama to bayan haka na an ukaddima shukuri ila raisil jam'iyya dole an gabatar da godiya ta ga shugaban wannan kungiya fi shakhsiyati fadilati al-sheikh Muhammad Sani al-Hajji Yahya wato shine al-sheikh Muhammad Sani al-Hajji Yahya jingir dole in yi godiya as'alullaha bi asma'ihi an yaghfira laka wa yarhamak ina roƙon Allah da dukkan sunayensa da ya gafarta maka kuma ya maka jin kai bi rahmatihi alwasi'a da yalwatacciyar rahamansa wa kadhalika abawaika kuma ina roƙon Allah ya gafarta wa mahaifanka wa jami'a ahli baitik da dukkan mutanen gidanka wa as'aluhu ta'ala an yansura kadhalika na'ibar ra'is al-awwal kuma ina roƙon Allah ya taimaki mataimakin shugaba na farko wato na daya al-Sheikh Yusuf Muhammad Sambo wa ya amanuhu shine al-Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Allah ka amintar da shi min kulli sharrin daga dukkan sharri wa yadhilhu sihatan fi jismihi Allah ka kara masa lafiya cikin jikinsa wa yubarika fi ahlihi kuma Allah ya wa gidansa albarka wa na'ibus sani
ونائب الرئيس الثاني متى مكين شغبانا بيو وهو الشيخ سعيد حسن جنجر هو سائل جمعية شينا الشيخ سعيد حسن جنجر وانده يكي سائيني اوانا كونجيا ورئيس الشباب كما شغبان متاسا كما أكرر بذلك الرئيس في موعظة التي أقيمت في مدينة غومبي كما يدنا جمالا دكان سيافة دي حكا غومبكو توجيثا سينك بذن شي بابا متاسا وشغبان متاسا منا فاتا الله يتيمكا أسأل الله أن ينصرك الله يتيمكي كمالا ويبارك في أهلك يأي البركة تشكم متانا نجدنك ويوفقنا وإياكم بحسن الكاتمة الله يبامك كياوان كرشي ثم الرئيس لكسم الإدارة لكسم الإدارة سننشو قبانا بانقران قدان روا الشيخ عبد الناصر عبد المهي شين الشيخ عبد الناصر عبد المهي ونائبيه دمتي مكانسا قدابيو شين الحاج هاشم مي أتنبا دكما دكتور محمد ساني صغير سوكوتو الله كتيم كيسو وكذلك الرئيس للإسعاف الأولي الحاج إيسا وزير محمد غنبي حكا شو قبان مجلس الرآق دينا كسا ونائبيه شيما دمتي مكانسا الحاج إبراهيم شعيب ودكما الحاج داود كالوما أسأل الله أن ينصر جميعهم الله كتيمكي سقباء ويبارك في أهلهم جميعا كي البركة كجدا جنسو ولا تتم هذه المقدمة وأن قباتر وبذات كمل وبدون ذكر المؤسس لهذه الجمعية باتالدنا أمبت وأن الله ينفاد كفو أنه كون جيابا وهو الشيخ إسماعيل إدريس رحمه الله شين الشيخ إسماعيل إدريس الله كجكانسا ثم فضيلة الشيخ أبي بكر محمود غومي رحمه الله تعالى سننكم الشيخ أبو بكر محمود غومي شيما مالما مالا الله كذكنسا والمكتب المسؤول بإدارة هذه المحاضرة أوبجند أكد أوراوا شري وانا محاضرة برئاسة الأخي المكرم الحافظ أمين يوسف نو كركشن جاكورن جندن وامي درجة حافظ أمين يوسف نو أسأل الله أن يوفقه إن ركن الله يكار باك موافقة ومما هو في هذه المكتبة دوان دكي تالي دكي اوانا اوفيس وينصرهم على هذا العمل الشاق يتيمكيوس اكن وانا ايكي ميوحالا اما بعد باين حكا فعنوان محاضرة تتعلق بما يعتمد عليه المالكية من الادلة في المسائل الاتية ابن داك باين امني اني مغانا اكي يا شافي حجو جند مالكية سكي دو غرو رشي دنگاني رمطلولي كمر حكا فرقو دي تكيتشن تاريخ مذهب المالكية تاريخ المذهب المالكي نبيكما التسليمة واحدة في الصلاة سلم دي اتكين صلى إرسال اليدين في الصلاة سكن هنو اتكين صلى القنوت في الصلوات وفي الصبح خاصة كرنت القنوت أصلولي كما سمن كما صلى أصباهي نبير التبليغ وكلف الإمام ين لادنشي أما صلاتي نشد الإمامة وحكمها في الإسلام رواني لحكم شنساء مسلم سنن نبكو فوائد طلب العلم وفضله في الأمة فللنمي إلمي دفاع واتود أمبانان سقى الأمة كدت دهلك أكي الكاري حقيقة أموذي بيانا غريك أن كل واحد من هذه النقاط كوان كدادة تكون أنن توفيك تحتاج إلى وقت واسئين ذات بكاتلو كشيمي يلوى لما لكل واحدة منها من الأهمية ثم لكوة نينا دقائر مهمانش ولكن أحاول أن أكتصر اكتصارا سيدنا إياكو قلنا أن تكيتا ودا لا يكون بسببه الخلال بذن كومبر مكواني جيب إذا ذاك تبقى غاني وإن الله يدى ويكون فيه إرواء لكل قليل كما لا أسامو شاعر واقع دوان ديكي جنكشون روا إن شاء الله ديدان الله كان ودنا أبوا فأقولوا ناحك سيئنشي النقطة الأولى وتدرس نفرقو تاريخ المذهب المالكي تاريخ مذهب المالكية فإن هذا المذهب المنصوب إلى مالك بن أنس رحمه الله وند أكي دنگن تون مذهب مالك شيسا أكي كرا مالكية ومالك كان في إحدى زمن القرون المفضلة مالك كما يكثن چيني أتكين إيدك أتكين زامنا ما سدرجة الثلاثة قد أقول إن الذي شهد لكم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيرية وانما الله يتبطر دا شو الزامنين ان الهيري في قوليا ان دي كتو خيركم كرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ما في الهيرن كو واندا سكا زامني دني سي واندا سكا بيو بايا سي واندا سكا بيو بايا تو ا وانن ما في الهيرن غدا اوكو مالكو يبينا غا تكريجن حديثن
سيلتي غبلتي وذلك لاننا اذا قلنا ان القرن يراد به اهل زمان متقاربا دومين اكا تشي معنن قرني شيني متانن زماني da suka kusanci juna فصحابتهم اهل القرن رسول الله تو صحابي سوني suka yi kusa da zamanin annabi sune suka ganshi suka ji shi dan haka sune karni na farko na musulunci فالقرن الثاني اذا هو قرن التابعين تو قرني na biyu kuma sune tabi'ina wanda suka saurara daga sahabbai فيكون الامام مالك في القرن الثالث تو شي kuma مالك da yake yayi karatu a wajen tabi'ina kun ga yazo a karni na uku alladhi huwa qarn alladhi huwa qarn at-tabi'i at-tabi'in dan haka imam malik yazo cikin tabi'u at-tabi'ina yana daga cikin khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum in mun dauki karni a matsayin mutanen zamani walau kila indal qarn huwa mi'atu amin amma in aka ce karni shekara 100 kamar yadda annabi ya nuna wani sahabi ya ce sai ishu karnan sai da shekara 100 sai ya mutu to idan mun dauki wannan shine ma'anan karni to lakana malik rahimahullahu fil karnil awwal to malik ya fito a karnin farko domin haihuwarsa mafi ingancin magana shekara 94 ko 96 bayan hijira shekara 100 bai cika ba to dan haka kenan ya fito a karnin farko li annahu walida rahimahullahu fi sana 94 a lokacin da aka haife shi kenan shekara 94 bayan hijira amma binisbati ila sihhati madhhabihi to kuma dangane da ingancin madhhaban imam maliku inni na fada a ce da mamu masu ra'ayin malikiya ne ko to aturukul majala li taqiyuddin abul abbas ahmad bin abdul halim bin abdul salam bin abdullah ibn taymiyah al harra'i to bari in bada fage wa sheikh ibn taymiyah yi bayani ibn taymiyah baba hanbali baba maliki bane madhhabansa madhhaban hanbaliya ne amma ga jawabinsa a yaushe ne wannan jawabi wato ibn taymiya ya faɗi wannan jawabin ne lamma su ila lokacin da aka tambaye shi ko alhambali ad-dimashqi litasma'a minhu bi udhni ra'si dan ka ji da kunnuwanka ma annahu hanbaliyul madhhab duk da cewa madhhabansa ta hanabila ce lakin kala ma nasuhu lamma su ila an sihhati usul madhhabi ahli al-madina amma lokacin da aka tambaye shi menene ingancin madhhaban nan na mutanen Madina wanda ake jinginawa ga Imam Malik wa manzilatu malikin al-mansubu ilayhi madhhabihim fil imamati kuma aka tambaye shi me matsayin Imam Malik da ake jingina madhhaban malikiya gare shi wajen jagoranci a ilimi wal diyana da kokari wajen addini wa dabdihi ulumus shari'a da kuma kokarin haddacewansa ga ilmumukan shari'a inda immati ulama'il amsar a wajen malaman duniya na wancan zamani an tambayi ibn taymiya wannan wa ahli sikati wal khubra me ya mazai imam malik a wajen amintattun malamai ƙwararrun malamai me sa iril amsar daga garuruwan duniya da aka tambaye shi fa ajaba radiyallahu anhu qailan sai ibn taymiya ya bada amsa ma wannan mai tambayar da cewa alhamdulillah wadi ya tabbata ga Allah ga wannan tambaya da kuka yi madhhab ahli almadinatin nabawiyya madhaba ta mutanen Madina madhaban Imam Malik kenan darus sunna wa darul hijra wa darun nusra haka yayi mata kirari wato kasar sunna kasar tebo ko kasar hijra saboda me id fiha sallallahu li rasulihi muhammad sallallahu alaihi wasallama sunan al islam domin yawancin dokokin addinin musulunci a Madina Allah ya sunnanta wa annabinsa su a Madina Allah ya sunnanta wa annabinsa su wa shari'ahu da kuma shari'o'i wa ilaiha hajara almuhajirun ila Allah wa rasulihi anan ne mutanen da suka yi hijira da ake kira muhajirun suka yi hijira zuwa ga Allah da manzo wa bi hakana al-ansar alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim kuma anan ne aka samu mataimaka waɗanda suka zaunar da gida saboda imani wa waɗanda suka yi hijira kafin zuwan masu hijiran sai ibn taymiya bayan yayi wannan shimfiɗa sai ya ce to ku sani su waɗannan mutane madhhabihim fi zamani sahabatu wattabi'ina wattabi'ihim asaqqu madahibi ahli almada'in alislamiyya shine mafi ingancin madhhaba to dukkan garuruwan musulunci a wani lokaci ibn taymiya yace fi zamani sahabatu wattabi'ina wattabi'ihim a zamanin sahabbai madhhaban sahabban madina yafi na kowane gari inganci a zamanin tabi'ina
مذهب الصحابة مدينة أفنى قوة نجري إنجاز أذام أن التابع التابعين مذهب متعنى مدينة أفنى قوة نجري إنجاز شركا وغربا قبض ديما في الأصول والفروع أبن ديشا في جنس كينا الديني كما التوحيدي دكما أينه كنشه كنشين إبادة أبن ديكي رسات ومذهب مالكية تابع إنجاز إنجوا إنجي ابن تيمية واي ابن تيمية ابن تيمية أيو barin sa duniya shekara 608 yanzu dan gwada shi da malamin da muke zamani da shi dan ya soki malukunce shi ma malami ne dan yana da sheda ta doktora shekara 608 yau da ibnu taymiya ya bar duniya a wancan lokacin aka masa wannan tambaya amma kuma kun ji abin da ya fadi kai calculation din ma shekara 709 ba 608 ba domin ibnu taymiya kwata kwata a duniya shekaran sa 62 to yayi shekara wannan maganar shi kansa barin sa duniya shekara 709 tun a wancan shekaru 709 mazhaban malikiya ita ta jagoranci duniya ita duniya ta sallama cewa mazhaba ce mafi inganci ba injini ba inji ibnu taymiya wannan maganar ka duba majmu'u fatawa ibnu taymiya juz'i na 20 zaka samu wannan maganar da kuma ƙari saboda haka ibnu taymiya sai ya faɗi wannan magana bayan ya faɗi wannan magana sai ya ci gaba da cewa wato wa hadhihi al-asarus salasa hiya asarul qurun as-salasata al-mufaddala kuma waɗannan zamuna guda uku da annabi ya faɗa da shi ibnu taymiya ya faɗa zamanin sahabbai zamanin tabi'in zamanin tabi'ut tabi'in yace shine zamani na al'umma mafiya daraja da annabi ya ce musu kairul quruni karni summal ladina yalunhum sunnal ladina yalunhum ba wanda ya kai su daraja ba wani zamani da zai zo a bayan su ya kai daraja su balle ya fi su to amma a wannan lokaci su suka fi zamuwa akan daidai allati kala fiha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahih min wujuhin khairul quruni karni summal ladina yalunhum al hadith wa fil karn allati asna alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam zamanin da manzon Allah ya yaba musu waɗannan zamuna guda uku a cikin wannan zamanin kana mazhabu ahlul madinati asaqqu madahibi ahlul dibada'in to mazhaban mutanen madina shine mafi ingancin mazhaban mutanen duniyan wannan zamani to ina kuma ga wannan lokaci da al'umma suka gurbace in a wancan lokaci da ake ganin an yaba musu daga bakin manzon Allah amma mazhaban malikiya mazhaban mutanen madina tafi inganci to ina kuma a wannan lokaci na yan baya ga dangin da ba a yaba musu ba saboda haka ibnu taymiya sai ya faɗi wannan kai tsaye ya kuma nuna wannan daraja ta mazhaban malikiya duniyar musulmi ma ta sallama kana mazhabu ahlul madina asaqqu madahibi ahlul madain fa innahum kanu yata'asawna bi athar rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksar min sa'ilil amsar domin sun kasance suna kokarin ɗebe kewa da yin aiki da hadisan manzon Allah fiye da sauran garuruwan duniya wa kana gairihim min ahlil amsari dunahum fil ilmi sauran mutanen duniya a zamanin su basu kai su karatu ba bi sunnatin nabawiyya na sanin sunna annabi wattabi'i hada binta hatta innahu la yaftakiruna ila naw'in min siyasatil muluk har aka kai mutanen madina ba su ma da bukatan wani tsari na jagorancin shugabanni wa annab tikaral ulama maqasidal ibad aksar min iftikari ahlil madinati sai ya zama bukatan mutane ga ayyukan ibada yafi tsanani a wasu wurare fiye da na mutanen madina don suna cike da manyan malamai suna cike da sahabbai kamar kai ne kana Jos hanyoyin da zaka yi karatu akwai wahala bai daidai da mutumin da yake Lagos ba saboda in kana neman ma ka samu makarantar wanda za a karantar da kai akida sai ka sha wuya duk da cewa dai muna iya kokarinmu muna roƙon Allah ya karɓa mana to saboda haka a wancan lokaci ga yadda abin yake mutanen madina a cikin ilimi take kowane lokaci لهذا لم يذهب احد من علماء المسلمين ابن تيميه يجي saboda haka ba wani malami cikin malaman musulunci da yaje ila anna ijma ahli madinati min al madain hujjatun da yace a duk abinda wasu mutanen gari suka yi ijma'i ya zama hujja yanzu butti ba ai ha wanda ya zan dole abi gaira al madina in ba madina da maliku ya zauna ba inji ibn taymiya ho ba ni ba la fil tilkal asari wala ba'daha ko a wancan zamani in mutanen sham suka yi ijma'i ba a karba in mutanen yaman
suka yi ijma'i ba a karba in mutanen makka suka yi ijma'i ba a karba in aka ce ga ijma'in mutanen madina duk sahabbai sai su sallama wa abu haka abin yazo a lokacin tabi'ina haka abin yazo a lokacin tabi'ut tabi'in to mu kuma yanzu sai mutun ya tafi madina ya gama zama sai ya dawo kuma ya ce da mazhabin maliki yanzu zai fada wani abin da yake bani mamaki a jami'atul islamiyya ta madina babban littafi daga cikin manyan littafin da ake karantarwa a kulliyatul shari'a akwai ainihin wato littafin ibn rushd wanda ake kira bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid shine gincikin littafi a kulliyatul shari'a a jami'atul islamiyya amma mutun a karantar da shi wannan ya dawo kuma yana fada da mazhaban malikiyya wani ya taba ta rana yace to ai da ba dan mazhaban malikiyya an fahimci kurakurai ba tunda maliku ya zauna a madina me yasa saudiya ta koma mazhaban hanabila nace to kaga da a tambaya kai sai in baka ansar da na sani yace to tambayar yake nace to abinda yasa shine ita makka ai ba mazhaban hanabila ta fara bi ba domin turkawa a tarak sun zo sun mulki makka a lokacin da suka mulki makka mazhaban da suka dora ta kai shafi'iyya ce lokacin da Allah ya kawo kuma mutanen najat sai suka zamo su ne suka zamo jagorori a makka to akida mazhaban su mutanen najat shine mazhaban hanabila to tunda su ne sarakuna sai suka dora mutane akan wannan mazhaba ba wai dan mazhaban malikiyya ba ta inganta ba dan haka nake fata waɗanda suke akan kujeran alfarma ta marigayi a Sheikh Usman bin Fodio kar ku yadda ku yi kuskure ku bar mutane su zo suna ta sunto abubuwa a manta da wannan mazhaba da imam wato Sheikh Muhammad bin Fodio ya dora ku a kai na tsayawa akan mazhaban malikiyya domin ita Saudiya ta rike mazhabar da jagororinta suke kai to mu kuma sai mu kasa rikewa to saboda haka wannan abinda Ibn Taymiyyah yake faɗa kenan kuma maganganun nasa suna da yawa in ka je shafi na gaba sai ya ce bakana wato wa fil hikayatil ma'rufa an samu a wani labari sananne anna Amr ibn Ubayd wa huwa ra'asul mu'tazila shugaban mu'tazilawa wata ran yazo zai wuce marra bi man yusamma bi man kana ma Sufyan ats-Tsauri yazo zai wuce sai ga wani mutum tare da Sufyan ats-Tsauri tare da wani mutum walan ya'lam annahu Sufyan bai san cewa Sufyan ats-Tsauri bane fa kala Amr li zalika ar-rajul man hadha sai shi Amr din wannan shugaban mu'tazila din sai ya ce wai wannan mutumin da na ganka da shi waye ne kam وقال سفيان الثوري يتي اي سفيان الثوري ne kaga ya tafi baku gaisa ba au kala ahlul kufa yace a daga kufa yazo sai yace a daga kufa yazo yace kwarai sai shi wannan mutazili yace kash law alimtu bidhalika la da'awtuhu ila ra'ayi ai na yi zaton dan madina ne wanda ba a raba su da gaskiya da na zan daga kufa yake da na kwadaitar da shi ya bi ni nima ya zama mutazili yace to ba daga madina yake ba yace wallahi na yi asara dan madina kam baka iya karkatar da shi akan gaskiya kun ji yadda mutanen Madina suke a zamanin Malik saboda haka kaga duk waɗannan jawabai da nake yi Ibn Taymiyyah ya faɗa na dauki kaman ɗaya cikin dubu ne a cikin jawabin da yake mazhaban malikiyya to tun daga kofi din aje mu je nuqtatu saniya ayi hakuri an nuqtatu saniya hiya adillatul malikiyyati fi taslim shin sallama ɗaya da mazhaban malikiyya take kai tana da wata hujja a shari'a ko babu akwai hujja a cikin littafan maliki akwai hujja a cikin hadisai tabbatattu daga manzon Allah ga yadda hujjojin suke aqulu wa fil kafi fi fiqi ahli almadina cikin littafin kafi wanda ya shafi fahimtar mutanen madina babu akallu ma yajizu min amali salat a wannan babi kala ma nasuhu ga abinda suka ce wa yatimu salatuhu ala hadha wa yusallimu taslimatan wahida sallasa ta cika akan haka sai yayi sallama sallama guda wa kad adafar da hukuma ya bada wajibin sa ba wani abin da ya rage kafi fiqhu ahlul madina dan haka idan mun tsaya wannan fiqhu ahlul madina abin da zo karantar da mu sallama nawa kenan sallama daya kaje ka dubi wannan littafin wa fi bidayatul mujtahid wannan littafi na ibnu rushd da nake cewa shi ake karantarwa jami'atul islamiyya a madina bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid a juz'i na farko da yazo magana akan wato sallama da sallah kala ma nasuhu ba da zikirin iktilaf bayan ya faɗi sabanin malamai
ما سلم ما دول نيكوبا دول برشورانسو والذين أوجبوه منهم من قال سيأتي وطن دسك وجب تسلم تكشكين ساكوان دي يأتي الواجب على المنفرد والإمام تسليمة واحدة أبن دكي واجبي قليمان دواند دا يسلى شكت يسلم دايا تو wannan littafi a Madina ake karantarwa kuma sun riga ne gani kuma sun fi ne sanin sa fi kitabi fiqhil ibadat ala madhhab al maliki a cikin wannan littafi kuma kala ma nasu ga abin da yace fa bin nisbati lil imam wal fadhli fala yusallimani illa taslimatan wahida indai liman ne ko mutun guda kada su yi sallama sai sallama daya wahiya taslimatu tahlil ita ce sallaman fita daga sallah wa hadha kalilun min kutubi madhhab wannan kadan kenan daga cikin littafan madhhaba al-maliki na malikiya tanussu ala mashru'iyyati taslimatan wahida fi salat wanda suke tabbatar da shar'ancin sallama guda summa nanzur ila ma'tamadu alaihi to wanda zai ce to ai mu ba maganar madhhaba ba hadisi fa to bari mu dubi abin da suka yi hujja da shi min ahadith rasulillahi fa naqul daga hadisan manzon Allah sai mu ce da kai na farko hadisin buhari حديث البخاري نوى نعبان بن مالك الأنصاري الذي في صحيح البخاري وذكرت كم البخاري لكم النسائي واللفظ للبخاري لفظ البخاري قال يتي سمعت عبان بن مالك الأنصاري ثم آدم من بني سالم قال كنت أصلي لقوم بني سالم فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت إني أنكرت بصري وإن السيول لتهول بيني وبين مسجد قومي فلوددت أنك جئت فصليت في بيتي مكانا حتى اتخذه مسجدا wannan mutum Idban bin Malik al-Ansari yana da lalurar ido yana mutanen salimanci to in ya huta daga gida akwai kududdufai kananan kwari haka sakarin gidansa zuwa masallaci in akai ruwa yana tafiya saboda baya gani da kyau sai ya fada cikin kwata da kyar zai fita ya tafi sai yazo ya samu manzo Allah ya ce to inni ankartu basari ido na yayi rauni wa inna suyula latuhula baini wa baina masjid qaumi ga kuma kududdufai sun sha makance sakani na da masallacin mutane na ina roko ka zo gida na kai sallah a wani guri sai in mai da shi masallaci a rika zuwa ina yin sallah fa kala af'alu insha Allah manzo Allah ya ce to da yardan Allah zan yi fa kada alayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam abubakar ma'ahu ba'da mashtaddan nahar sai ibani ya ce wata ran kawai da sakar rana sai ga manzon Allah tare da abubakar sun zo fasta azana annabi sai annabi ya nemi izini fa azintu lahu na bashi izini ya shigo falam yajlis yana shigowa dama da alwalar sai ya zo bai zauna ba hatta qala sai yace da ni aina tuhibbu an usalliya fi bayt min baytik ina kake so in yi sallah a cikin gidan naka fa ashara ilayhi min almakan alladhi uhibbu an yusalliya fi sai masa ishara ga wurin da yake so a mai da shi masallaci fa kama annabi sai yaje tsaya sai ya kabbara fa safafna kalfahu idbar yace sai muka yi safu a bayan sa gaba daya summa sallama wa sallamna hina sallama sai ya sallame sai mu ma muka yi sallama yayin da ya sallama wannan hadisi yana cikin Buhari da Nisa'i to wani zai ce to meye magana sallama daya anan ga yadda yake wa akada al-Imam al-Buhari fi sahihi baban fa awrada hadha al-hadis Imam al-Buhari sai yazo ya kawo babi a cikin sahihul Buhari sai yazo sai ya ambata wannan hadisi fa kala babun man lam yara raddu salam ala al-Imam waktaba bi taslimi salat wannan bukhari din kuskure ne wanda yake sakiya sai yace babi wanda yake ganin ba wani bukatan ka maida wa liman sallama sai ka wadatu da sallaman fita daga sallah walam yakul al imam waktaba bi taslimati as salat ko yace bi taslimati as salat shin taslim ismun ne ko ba ismun bane to shi suna a larabci yana da mubrat yana da musanna yana da jami haka ne to a lokacin da yazo sai yace waktafa bai ce bi taslimati as-salat ba sai yace bi taslimi salati inda zaka zo wajen wannan dole ka ce wadatu da sallama guda daya ta fita daga sallah wa karkal al-ulama kuma kun san malama hadisi sun ce inna fiqh al-muhaddisin fi taradim al-abwab mazana hadisi yadda suka sa babi to abinda suka fahimci hadisin yake magana akai kenan to dan haka Imam al-Bukhari sai wannan babi ka haka dan haka wakala ibnu hajar al-asqalani fi fatahil bari ibnu hajar al-asqalani a fatahul bari da yazo sharhi sai yace qawluhu summa sallama wa sallamna hina sallama ibnu hajar al-asqalani sama da shekara 700 da yazo sharhi sai yace wannan magana da aka ce summa sallama yayi sallama wa sallamna hina sallama din nan sai ibnu hajar yace fa inna zahiru annahu sallimu nazira salamihi
zahirin magana da gayin sallaman su ma suka yi wa salamuhu imma wahidatun sallama annabi a wannan hadisi kuma yana daukan ma'anar sallama daya tak wa hiya allati yatahallalu biha min as-salati kuma da ita ke fita daga sallah wa imma hiya ukra ma'aha ko kuma a ce yayi ta kuma ya kara ta da wani to wannan shine abin da ibnu hazar ya fada fi sunan abi isa tirmidhi in ka koma hujja ta biyu kuma na hadisi cikin sunan abu isa tirmidhi da kuma abu daud lafazin na tirmidhi ne an aliyin an nabi sallallahu alaihi wasallam qal miftahu as-salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim kun ga at-taslim mabudin sallah sarki idan zaka yi sallah alwala nawa kake yi daya shi yasa aka ce at-tuhur alwala daya ba a ce at-tuhura tani ba wa tahrimuha at-takbir in zaka yi sallah kabaran harma nawa kake yi to wa tahliluha at-taslim to in zaka yi sallama kuma fa abinda hadisi yake nuna hakan saboda haka imamu Tirmidhi ya daura wannan babin ne dan ya hutar da kai duk wata wahala wannan hadisi yana nan a cikin littafai fa hadha aidan nassun fi jawazi taslimatin wahida wannan nassi ne dake tabbatar da sallama guda ta tabbata daga manzon Allah wa illa fa kam maratan tatahharu idha aratta salat in ba haka ba to sau nawa kake alwala in zaka yi sallah to kaga ad-duhur me yasa baka bayyana cewa ad-duhura tani bane sannan kuma wa kam maratan tukabbiru in zaka yi kabaran har ma da sauna kake yi sau daya takbiratul ihram idza bada'ata salata lokacin da ka fara sallah idan alaysa maratan wahida wahidatan ba sau da daya kake yi ba kama dalla ala zalika zahirul hadis kamar yadda wannan hadisi yake nuni akan haka wa kadhalika taslimu min as-salati fala yajibu alayka illa taslimatan wahidatan fatanabba dan haka sallama daga sallama ba abin da ke wajaba akan ka sai sallama daya kala hujja ta uku kala mansur aliyun nasifi ba'da iradi hadisi idban shi kuma wannan malami mansur aliyun nasifi a cikin littafin da ake kira tajid jami'i lil usul wanda ya tattaro hadisan manzon Allah bayan ya kawo hadisin idban ibn malik al ansari da muka fara karantawa al mutakaddam wal al mutakaddam wanda mun gabatar sai yace shi mansur aliyun nasifi a cikin tajid jami'i lil usul sai yace sadiqun bi taslimatin wahidatin wannan hadisi ya tabbatar da sallama guda wa jumhur ala ijra'iha kuma jumhurin malaman duniya sun tabbatar sallama daya ta isa ga sallah li hadisi ahmad wa ibn hibban saboda hadisin ahmad da dan hibban kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafsulu baina ash-shafa'i wal witri bi taslimatin yasmi'inaha yana rawa tsakanin shafa'i da witri da sallama guda daya wanda muke jin sa wa hadisi ibn majah da kuma hadisin ibnu majah nabi dake cewa sallan nabi sallallahu alaihi wasallama fa sallama taslimatan wahida manzo Allah ya sallaye sallame sallama guda tilka wajhihi a gaban fuskar sa kama huwa sadiqun bi taslimataini kuma yana iya zama hujja ga wanda yace ya dauki sallama biyu kagan haka ne wanda yake da masaban sallama biyu hujja da wannan hadisi mu da muke da masaban sallama dai muka yi hujja da wannan hadisi ina abin rigima to haka malamai suke tahlilin ilimi haka ya fadi a cikin wannan hujja ta uku babban malamin da suke wa kirari amma idan ya fadi abin da ba sa so sai su ki Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ga abin da ya fadi a littafin sa sifatus salatin nabi hujja ta hudu kenan ko kala Sheikh Nasiruddin Albani fi sifatus salatin nabi wa ahyanan kana yusallimu taslimatan wahida yana ambata nau'o'in sallamar da annabi ke yi a sallah irin nau'o'in har ya ambata guda hudu to babu lokaci ba sai na kawo su ba amma dai a cikin hudun ka je ka duba yace wani lokaci annabi in yazo sallama sallah sai ya sallama daya tak ya yake fadi Albani ya fada yace sai yace assalamu alaikum waye yake wannan sallama inji Albani annabi sallallahu alaihi wasallama tilka wajhihi ta gaban fuskar sa waymili ila shakkil aymani shay'an yakan dan karkata ga gefen dama kadan au kalilan ko kadan kala Sheikh Albani Albani da ya fadi wannan hadisin sai ya fito da ikrarin sai ya ce duk hadisin ya inganta ga takarijin nan na rubuta nabiyar kala Imam an-Nawawi Imam an-Nawawi yana cewa Imam an-Nawawi din nan da nake magana ya mutu tun hijira na shekara 676 yau rabonsa da duniya shekara 761 to ga abin da ya fada a cikin sharhin sa na Sahihu Muslim yace wa ajma'al ulama alladhina yu'tad bihim ala annahu la yajibu illa taslimatan wahida shikenan yace malamai wanda ake hujja da su shekara 700 da suka wuce fa
yace sun yi ijma'i sun taru akan ba abin da ke wajaba ga mai sallah ya fita daga sallah sai sallama daya shekara 700 aka rubuta wannan ba wanda yayi ba wanda yayi wa Imam An-Nawawi raddi yanzu wannan ne zai yace zai rikita ka harka damu ka samu damuwa abinda Imam An-Nawawi ya faɗa kenan yau shekaran sa 761 da barin duniya saboda haka ka duba sharhun Nawawi ala Muslim mujalladi na 3 shafi na 395 وهذه هي بعض الأدلة التي يستدل بها السادات المالكية على جواز اقتصار المصلي على تسليمة واحدة ولأنه حجوجي ني كدان ني daga cikin hujojin da shugabannin malikiya suke hujja da su akan halaccin takaita sallah da sallama guda aki al-mukrim alaysa bima dhakarna ma yarma inna bihi kal walibil haqq shin wannan mai neman gaskiya ba zai samu nutsuwa ba saboda haka sallama daya ba bid'a bane sunna ce tabbatacciya daga malamai na karni na alheri ba na wannan zamanin ba mu kuma mun bison muta'allaka da wadancan ba da wadannan ba to sai ayi hakuri wannan shi ma anan na tsaya amma a nuqatu salisa mataki na uku kuma shine wahiya au sa'u min sabikai ha tafiyalwa fiye da darasi biyu da suka wuce wasani wataliyaiha da kuma wanda zasu biyo ta wahiya adillatuna fi irsalil yadai fi salati sune hujjojin malikiya akan sakin hannu a sallah فأقول لا شك إن كثيرا من الذين يدعون العلم ديوا daga cikin mutanen da suke rayi cewa su masana ne yarauna wa yaquluna inna alladhi yursil yadayhi fi salati mubtadi'un suna cewa wanda yake sakin hannu a sallah dan bid'a ne shi yasa da aka umurce ni in yalace a Sokoto na ba su goran gayyata nace duk wanda yake ganin sakin hannu bid'a ne mutum uku na gayyata na gayyaci Jalu na gayyaci Sheikh Al-Hasan Said naga yace Muhammad Kabir Gombe in a cikin zuwa ko wanda yake ganin sakin hannu bid'a ne to na bashi goran gayyata kuma gayyatar ta kai gare su domin na ji da kunne na Dr. Al-Hasan Said yace a sakin hannu ba a ce masa bid'a bane da kunne na naji na kuma ga amsan Dr. Jalu shine da ya tashi ba da anzan sai ya zage ni ba ni ba ma ya hada da malam sai da ce fa idza na dakka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi indai zai yi mukabala da bismillah amma maganar zagi ba a koya mana ba kuma ba mu gada ba to Al-Hasan Zaidi ya tabbatar shi kuwa Kabiru Gombe naji shiru to ina ba da goran gayyata ta biyu idan rawani ba sunna bane al'adar larabawa ce to na ba ku goran gayyata shi ma yana so ku ba mu lokaci mu tattauna dan haka kuma akwai na uku zai biyo baya ko ba anan ba to wannan kenan to matsalar sakin hannu da rikon hannu a sallah matsala ce wacce take da bukatar lokaci amma yadda aka bani umarni haka zan yi dan haka sai nake cewa anan dewa suna ganin kaman bid'a ne bal hatta inna ba'dahum yunkiruna salata kalfa kullu imamin yursil yadayhi har wasu suna cewa ma sallah bayan duk imamin da yake sake hannu bai dace ba dan bid'a ne bal inna ba'dahum yunkiruna salata kalfa kullu imamin yursil yadayhi wa zalika lima yakra'una fi kutubil hadis me yasa ne saboda abinda suke karantawa a cikin littattafan hadisi ne min kasirati zikri alwada'il yumna ala alyusra saboda ana yawan ambatan hadisi wada'ul yumna ala alyusra min sunnatil anbiya'i akadhul yumna bil yusra wa ta'jil aliftar wa kadha wa kadha wa kadha sai azo ai tagaya maka wannan ai tagaya maka wannan to sai su yi ta karanta wannan sai su dauka sun riga sun gama duniya da hujja min gairi an yumayyizu bayna sahihihi wa da'ifihi ba za su yi bincike su gane wannan magana ta inganta ko bata inganta ba tunda ya dace da ra'ayinsu amma wanda bai dace da ra'ayinsu ba kana faɗa ta ce da ifi wanda ya dace da ra'ayinsu su yi gum da bakinsu liza tajidu ahaduhum yaqulu inna hadisal wada'i balagat nahwa 20 hadisan sai ka ji malami babba yana cewa hadisan rikon hannu sun kai guda 20 allati tadullu alal irsa abinnan a kulluha an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duka daga annabi to ba gaskiya bane ba gaskiya bane wal hal innal amra laysa kama yazunnu haula annas ba haka bane bal a ahadithu allati tadullu ala al irsal asahhu wannan magana in na fade ta wani mutane suna jin haushi
hadisan da suke nuni akan sakin hannu sun fi hadisan da ke nuni akan riƙon hannu inganci. Lokaci ne kadai zai sa ba za ka iya fahimtar wannan ba. Sun fi inganci wa azbatu min ahadisil wada'i, sun fi tabbata fiye da hadisan riƙon hannu. Idza sama hatli alwaqtu tara zalika ayanan bi idnillah, da zan samu dama wallahi annan sai kaga waɗannan dalilan ko kai da ko karka yadda. Ka san mallan har a cikin mu ma akwai waɗanda suke da damuwa fa, to Allah ya sauke. Saboda haka matsalar babba ce, amma kuma akwai waɗanda kuma suke ganewa daga ko ina kuma. Fal ahadith allati tadullu ala alwada'i aktharuha lam taslam min ad-da'ani, mafi yawancin hadisan da ke magana rukun hannu ba su kubuta daga suka ba na malamai ba nawa ba. Bal lam yasihha fil wada'i shay'an siwa hadisai sahalin alladhi fil buhari wa wa'ilin alladhi fi muslim, kai gaskiyar magana ma dai in za a bi diddigin hadisan duk Allah ya sa na dan kalato maganganun malamai na rubuta hadisai din ba 18 bane, guda 13 ne. In ka ji malami yana jan ka hadisi 18 ya shigar da wani ne a wata hanyar ruwa ya sake maimaitawa bai kula ya gane ba, amma hakikanin hadisan guda 13 ne. To cikin 13 nan mun yadda da guda biyu su sun inganta, ba kuma mu muka yadda da ra'ayin mu ba, a'a abinda muka gani magabatan mu suka faɗa dan ni ban isa inganta hadisi ba, amma dai kuma zan iya karanta maganar magabata watakila in gane ko ba zan iya ba. To saboda haka mun karanta mun gani duk malamin da zan ambata maka anan, bana ambata maka malamin da ya rayu a shekara 200 ko 250 ba daga 700 khairul qurun, shi zan gaya maka, su ne zan gaya maka me suka ce akan waɗannan hadisai. Ka je ka duba kuma da sunan littafi da shafi da rakami, sai ka je ka duba, ai ba surutu bane. Yawwa, saboda haka da Allah zai ba mu dama za ku ga wannan da idan ku. Fa ahadithu allati tadullu ala alwada'i aktharuha lam taslam min ad-da'ani bal lam yasihha fil wada'i shay'an siwa hadithai sahalin alladhi fil buhari wa wa'il alladhi fi muslim, in banda hadisin wa bannan wa'il dake cikin muslim da kuma hadisin sahal dake cikin buhari, to duk sauran hadisai din suna da suka kware daga malamai. Amma bake to hadithul qab, amma sauran hadisan rikon hannu duk wanda ake magana nan kulluha lam taslam min ad-da'ani ba su kubuta daga suka ba. Li illatin zahira, saboda bayyananniyar illa au kafiyatin ko boyayya. Amma hadisi ahadisul irsal kulluha lam yaka fiha ad-da'anu kama satara, duk hadisan da suke magana akan sakin hannu wallahi ba su da suka, ba amma maganar iznadin su dan an tabbata sun inganta. Wannan maganar na ji ta bakin marigayi Sheikh Abubakar Amurgumi Allah ya ji kansa, wata dai yana tafsiri a cikin suratu Ali Imran, sai na ji ana masa tambaya yace in ka saki hannu ka rike hannu kai sallah sallaka tayi, akwai hadisi akan haka, in ka saki hannu ma tayi. Sai aka ce to malam me yasa kai baka taɓa rikewa, yace domin hadisan rikon hannu suna da tawili ba su da karfi kamar hadisan sakin hannu. Amma lokacin ina secondary school ne, saboda haka maganar na rike ta a zuciyata, ban ma ɗauko hanyar karatu ba, na rike maganar a zuciyata, kuma ko yanzu ai malam ne ya rasu amma karatunsa ai bai mutu ba. Wallahi in kun nemi tafsiransa za ku ji wannan akwai inda ya faɗa. To saboda haka ga yadda abubuwan suke. Hadisu Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, farko ga hadisin Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi na cikin Buhari, bari ku ji abinda malamai ke cewa akai. Kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salat, Sahal yace mutane sun kasance ana umurtar mutum ya dora hannunsa na dama akan dantsan hannunsa na hagu a cikin sallah. Kala Abu Hazim la a'lamu illa yanmi dhalika lin-nabi, Abu Hazim sai yace ban sani ba, sai dai ana ɗaukaka wannan maganan ne zuwa ga annabi, haka yake a cikin Buhari. In ka duba rakami na 698, to ga magana nan wal hadisu kama ra'ait, wannan hadisi kamar yadda ka gani innama rawahu al-Buhari an malikin, Buhari ma daga Imamu Malik ya ciro hadisin daga muwatta na Imamu Malik. Daya wa asaluhu fi muwatta ikanabi, kuma asalin hadisin a cikin muwaddan Imam Malik, ma muwaddan da kanabi ya ruwaito daga shi aka fitar da wannan hadisi. To ga abinda malamai kuma sai suka ce, to walam yakun fihi hadhihi ziyadatu lin-nabi, to a muwaddan kanabi wanda daga nan ne Buhari ya ciro wannan hadisin, to abinda aka ce yun ma zalika, ba a ce lin-nabi ba, a cikin muwadda na kanabi
ba a ce ana daukaka wannan hadisi zuwa ga annabi ba abinda aka ce kawai ana daukaka hadisin sai aka tsaya ba a ce me ba a ce lin nabi ba shi kuma imamu buhari daga inda ya samu babu lin nabi kar wani ya ce ina so kan buhari zan gaya maka wanda ya fada ma ba dan malikiya bane zan gaya maka inda ya fada da littafi ka je ka duba to shikenan sai suka ce to amma wadana ka nabi babu wannan wa inna ma akiru kalami abi hazim karshen magana abi hazim amma dan ka nabi wanda daga nan ne hadisin buhari ya samu shi shine me la alamu illa yun ma zalika ban sani ba sai dai ana daukaka haka ba a ce lin nabi ba to haka bar shi yun ma zalika ba daga shi zuwa ga annabi ba ai kaga an ka koma babin ilimin hadisi an yi maganganu akai ko to shine ma'anan da Sheikh Abubakar Anguni shi yana da tawili da yawa yace dan haka su suna da tawili ba su iya sayawa ga hujja mai ma'ana amma ziyaratul nabi fa laysa mawjudun fi muwatta'i kanabi baya cikin muwatta'i na kanabi alladhi rawa alladhi minhu rawal buhari hadha alhadith wanda daga nan ne buhari rawaito wannan hadisi din liza allala dani hadha alhadith dan haka imamu dani saboda shekara 500 da yazo sai yace wannan hadisi a wajensa yana da illa kama fi atrafil muwatta'i kamar yadda ya fada gefen muwatta'i ka'ila yace innahu zannin min abi hazim yace ni a gani na wannan zato ne na abu hazim bai tabbata daga annabi ba daya kenan wa kazalika ibnu abdul barr fi tuksi ibnu abdul barr ma a cikin littafin tuksi yace nassa bi annahu al asara mawqufan ala sahal yace wannan hadisin ya tsaya akan sahal ne bai kamata a jingina shi ga annabi ba don ba a jingina magana ga annabi da zato fatahul bari na ibnu rajab al hanbali ka duba wannan littafi ibn rajab al-hanbali ya hakaito wannan magana a cikin fatahul bari nashi kun san akwai fatahul bari na ibn hajar al-asqalani ko akwai kuma fatahul bari na ibn rajab al-hanbali dukkan su kuma sharhin sahihul buhari ne to shi ibn rajab al-hanbali ai ba hanbali ne amma shi ya hakaito wannan magana kuma shi ibn rajab al-hanbali din nan da nake gaya maka yau rabon sa da duniya shekara 642 to tun a lokacin ga abin da ya fada kaga in ka zage ni ma alhaki na ka dauka sai ka je ka duba ka gani ko in za ka yi raddi kai masa to sai hadisi na biyu hadisi wa'il ibn hudar an abi an wa'il ibn hudar radiyallahu anhu annahu ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato rafa yadayhi hina dakala fi salati kabbara wasafa hammam hiyal udhnay yace ya ga manzon Allah lokacin da zai sallah sai ya daga hannunsa ya kabbara hammam ya sifanta kabbaran daidai kunnuwansa ثم التهب بصوبه سي نده تفنسا ثم وضع يده اليمنى على اليسرى سي دور حنانسا داما كان حغو الحديث رواه مسلم باب وضع اليمنى على اليسرى بعد تكبيرة الاكرام غادي رك من حديث وهذا الحديث رواه ايضا النسائي وابو داود وانا حديث امام النسائي ما يرويتو شي ابو داود في سننهما اكن سنن نسو دا كما ترمذي دا ابن ماجه لكن مع ذلك اختلف العلماء في انقضائه واتصاله sai dai malamai da suka bi isnadin hadisi suka ce wannan hadisi muttasil ne ko munqadi'un ne ya yanke ko ya sadar li zalika kala yahya bin ma'in yahya bin ma'in yana cewa inna riwayata al-kabata an abihi mursila yahya bin ma'in masanin hadisi ne sama da shekara 500 da suka wuce yace duk riwayar da ka samu daga ainihin al-kama daga babansa to bai kai ga annabi bai kai ga baban ba ya yanke kamar yadda yake a cikin mizanul i'tidal shi mizan al-i'tidal na imamu zahabi barin sa duniya kawai yanzu ya tunkari shekara 725 to su suka faɗi wannan maganan ba ne na faɗi ba lakin sabata anil imam al-buhari fi tarihil kabir sai dai duk da haka a cikin littafin da ake kira tarihul kabir littafi ne na ilimin hadisi a rakami na 178 ya tabbata daga buhari cewa hakika alkama ya ji daga babansa to hadisin ya kubuta ingantacce ne a sai kenan koda da hadisi ɗaya kai hujja in ya tabbata daga annabi kai laifi ba kai laifi wadan haka mana yake ce mana ku je ku yi bayani wa mutane hujjar rikon hannu da hujjar sakin hannu kowanne ku faɗi dalilinsa ni na san mana ya sha zamar da mu yana gaya mana wannan ya ce kuma mu da muka tsaya akan sakin hannun menene hujjan mu in ta inganta dan me za a ce mu batta to kaga wannan shine abinda Imam al-Buhari yace dan haka kenan wato hadisin ya inganta kamar yadda yake tunda dai Imam al-Buhari ya tabbatar da wannan a cikin wato tarihul kabir a wannan rakami yace anna al-kama takassami amin abihi al-kama ya ji daga babansa
tabbas yaji daga babansa amma riwayatun nisa'i wa tirmidhi laysa fihi ma yu'tamadu alayhi amma an ka dauki riwayatun nisa'i da tirmidhi ba wani abin dogaro akan sa la'anna fi isnadaihi ma asim bin kulayb domin kowane idan ka duba isnadin hadisin akwai wanda ake kira asim bin kulayb kuma ibn al-mudani a cikin malaman hadisi yana cewa la yutajjib bi man farada bihi ba za a yi hujja da abin da asim bin kulayb ya kadaita da shi ba saboda haka wannan hadisi bai inganta ba in ka duba mizan al-i'tidal juz'i na biyu shafi na 356 zuwa 464 zaka ga wannan magana kala abu daud abu daud ma da yazo ya fada sai yace kama na kala anul hafiz ibn hajar ya saki fadin wannan magana a cikin isaba hakan nan duk suka ce kala ma nasu huga abin da yace asim an abihi an jaddihi laysa bi shay suka ce duk inda kaga hadisi aka ce daga asim bin kulayb daga babansa to ba hadisi bane ingantacce kar ku yi aiki da shi to shine hadisin dukkan hannu dake cikin tirmizi shine hadisin dukkan hannu dake cikin abu daud shine hadisin dukkan hannu dake cikin nisa'i akwai asim bin kulayb a isnadin hadisin saboda haka shi ba abun hujja bane fa sabata bima zakarna inna riwayat at-tirmidhi wa abi daud wa an-nisa'i fi wada' al-yumna 'ala al-yusra kama huwa zahirun fi kutub al-jarh wa at-ta'dil lam yasihha wannan ya nuna kenan tunda malamai sun ce wani bai inganta ba wani bai inganta ba san zuciya zai sa mu ce ya inganta ko kuma bin sunna sai dai san zuciya ai ba ni na fadi ba shekara 700 waye san da mu su ma masu surutun waye san da su to Allah ka taimake mu wa kasabata annahu lam yasihha min ha shay'un siwa hadisi sahalin wa wa'il wannan ya tabbatar babu in babu hadisin da ya inganta na rikon hannu in banda hadisin Buhari na sahal da hadisin Muslim na Wa'il bin Hujr ma ma ra'aita min mulahazatil qayyima kuma kaga irin tsokacin da manyan malamai suka yi akan waɗannan hadisan ma guda biyu abinda Ibn Rajab ya faɗa akan hadisin Salim bin Sa'ad da kuma abinda Abu Dawud ya faɗa akan hadisin Wa'il bin Hujr amma bakiyatu ahadisil wada'i lam yasihha minha shay'un alam firadihi duk sauran hadisin rakan hannu in ka dauke shi kade ba wanda ya inganta in banda waɗannan guda biyu na Buhari da na Muslim kowanne ka dauke shi shi kadan sa to bai zama hujja ba ba kuma ni na fadi ba ni in na fadi wannan ka zo ka nuna min na Albani sai in ga kamar ni na fika hujja dan na magabata na riki jama'a haka ne ko ba haka ba saboda haka wannan kenan misali hadisin dan Mas'ud an ibnu Mas'ud kala an ce dan Mas'ud ya ce ra'ani nabi sallallahu alaihi wasallama wada'atu shimali ala yamini fa kala bi yamini fa wada'aha ala shimali ai suna hujja da wannan hadisi manzo Allah ya ganshi ya dora hagu akan dama sai ya gyara masa ya dora dama akan hagu nisa'i ya fito da hadisin da Darul Qudni da Abu Daud da kuma Ibn Majah to in ka kalli wannan hadisin ka je ka duba ka bi isnadin hadisin zaka ga fi isnadil hadis Hajjaj bin Abi Zainab a wannan hadisi akwai wanda ake kira Hajjaj bin Abi Zainab kala Ahmad bin Hanbal Ahmad bin Hanbal la ka ce hadisin da yazo daga Hajjaj bin Abi Zainab haye ce kai wannan ina jin tsoron makareci ne aksha an yakuna da'iful hadis inji Ahmad bin Hanbal aina na ga wannan magana du'afa na Imam al-Aqili juz'i na 1 shafi na 283 rakami na 343 haka Imam Ahmad bin Hanbal ya fada in ka ce jahili ne Ahmad bin Hanbal kake jahiltarwa ba ni bane ban isa in ce komai akan wannan ba amma tunda na gani baka isa kuma ka hana ni fadi ba yadda zaka yi sai na fada ko ban ce dole sai kai ba kala aliyul mudani huwa da'if aliyul mudani yace wannan mutumin da'ifi ne tahzibul kamal juz'i na 5 shafi na 438 rakami na 1119 kala nisa'i shi ma dai nisa'i yace kai Hajjaj bin Abi Zainab din nan laysa bi kawiyin ba shi da karfi fa ilimin hadisi kar ku karbi hadisin sa aina ya fada mizanul itidal rakami na 1736 sai ka je ka duba ai meye nawa to kaga a sai kenan kar ku wannan hadisin ba hujja bane kama anna fi iznadil hadisi aidan Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi to mutun da yake nan kun ji illarsa shi kadai ya sai sa hadisin yayi rauni ko bai isa ba to akwai kuma na biyu Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi da afahu Ahmad bin Hanbal Ahmad bin Hanbal yace a ba shi da inganci kar ku kada hadisin sa kaga Ahmad bin Hanbal ba ni ba jarhu wa ta'dil juz'i na 5 shafi na 313 rakami na 1001 wa da afahu aidan Yahya bin Ma'in wa Abu Zur'ata
kuma Yahaya ibn Ma'in ma da aka gaya masa Abdurrahman ibn Ishaq al-Kufi yace da ifi ne Abu Zur'ata ma yace da ifi ne ta Hazibul Kamal juz'i na 5 shafi na 438 wa fil isnadi aidan Husaym ibn Bashir mutun na uku to wai wannan hadisi mu bashi haka bala shi ma yana da rauni Husaym ibn Bashir saboda haka inda zamu bi waɗannan hadisi na rikon hano ɗaya bayan ɗaya haka zaka gani ba maganar Sheikh Muhammad Sani Yahaya bane ba maganar Sheikh Yusuf Sambo bane ba maganar Sheikh Sa'id Hassan Jingil bane dan sun ce a hada kai abi Allah sai ku rika zagin su maganganu ne na magabata ko kuka ce kuma ala fahmu salafus salih ayyul fahmu hadha wani irin fahimta kenan in dai ba mutun ya zama an absolute idiot in a community ba ba yadda za ka yi a zo ana gaya maka wannan in ba wawa na inna na ha ba ba yadda za ka gaya maka wannan ka ce kuma kana fada da malaman nan to saboda haka ku yi hakuri in bar wannan maganar rikon halin gashi nan a hannunku kuma alhamdulillahi dama malam ya taba ba mu umurni ya ce mu yi rubutu akan wannan matsala ni nayi kuma Allah da malam ya samu dama ya bani dama za a buga shi duk hadisan na kawo kowanne da bayaninsa dan nan nayi ijaza ne guda hudu kawai na fada to sai mu koma wajen magana sakin hannu sai nace aki al-mukrim walau tatabat ma bakiya min ahadisil wada'i in yanzu nace maka zambi duk abin da ya rage na magana hadisin su sakin hannu rikon hannu la ra'aita annaha la takalu min hadhihi al-ilal duk zaka same su da wannan illolin tare da su zaka same su da wannan illolin bal wa abu mimma taqaddama wasu ma sun fi haka rauni wa kadiman ma kila yafika min adh-dhalima ballagaka al-muhall an ka samu gudurin da ya kai ka inda zaka je ai guduri ya kai ko to sai mu tsaya haka min huna arju ila adillati al-irsal hatta tafham haqiqataha to barin dan fadi kadan ko lokaci yayi ne barin fadi kadan daga hujjojin sakin hannu ka gane abin da ake nufi amma kafin in kai ga wannan نبدأ بذكر أقوال بعض العلماء الموثوقين في إرسال اليدين في الصلاة فأقول بريم فارا أم بتم بكم مجانا وسما على ماي أم تتو الدنيا نو أن زمني دا أكن سكين هنو سكجي قال ابن عبد البر ابن عبد البر ينا تشوا إرسال اليدين ووضع اليمنى على الشمال كل ذلك من سنة الصلاة يче سكين هنو ألوك شن سلا دورة هذا دام أكن هغو دكان سبيو سنة سلا ني ابن عبد البر هو قرطبي ne ya nakalto wannan hadisin wannan asar din na ibn abd albar a cikin tafsirin sa yau qurtabi tafsirin shekaran sa nawa a duniya wani da ya kira ni a waya daga garin nan ya tambaye ni sai ya ce in ga masa magabaci ne ba da haka nace ibn abd albar ya fadi auza'i ya fada ya ce ai ibn abd albar shi kadai ne nace to bai zama hujja ba ko ba magabaci bane sai ya ce ya zama nace to sai me kuma yace to ka bani babi a cikin hadisi ko a cikin littafin fiqh da aka ce babun fi irsalil yadaini akwai wani littafin da yayi babi sai rage masa ayya a sai idan hujja ta tabbata in ba a mata sunan babi ba ba a aiki da shi sai ya kashe waya nace to sai an jima nace ai shi maganan babi a zamanin annabi akwai babi ne yanzu saboda san zuciya hujja ta tabbata sai ka ce sai kaga an ce masa babun fi kaza kafin zaka yi aiki da wannan hadisin to Allah ya sauke to abinda wato ya fada kenan kala Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas bin Bas ya fadi a cikin majmu'atul rasail fi salati shafi 140 sun yi rigima da shi da Albani ba lokaci akan in mutun ya daga daga ruku'i ya sake dora hado ko kare ya dora duk na kawo shi a cikin wancan littafin in Allah ya taimake mu malam ya samu lokaci in ya fito zai taimaka mana kwarai da gaske to a lokacin da shi bin Bas suka yi magana a magana ta yi zafi tsakanin su kala sai ya ce yambagi an ya alama ya kamata kowa ya sani anna ma taqaddama min al-bahr fi qabd ash-shimali bil yamin dubbin cikin da muka yi na dora hannun dama akan hagu wa wadai hima ala sadari da kuma dora da dora su akan kirji agairi agairi hi ko wannan wannan qabla ruku'i wa ba'dahu kafin ruku'i ko ba'da ruku'i kullu zalika min qabil sunan duk wannan fa ba wani bane bangaren sunnoni ne sai ya kara da cewa walaysa min qabil al-wajibat baya cikin abin da haka ce dole inda ahlul ilmi a wajen masana falaw anna ahadan salla mursilan wa lam yakbit qabla ar-ruku'i aw ba'dahu fa salatuhu sahihatun
yace mutun ya saki hannun zai yi sallah bai dora hannu ba ko ga mun ku ko ba ku yi sallah su fata yi majmu'atul rasail fi salati shafi na 145 nawa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas shugaban masu bada fatawa na Makka da kuka je kuka yi karatu Allah ya ji kansa shi ya fada shi ma ba mantace bane lajnatud da'ima majalisar kololuwa na bada fatawa na Saudiya ga abinda suka ce تسيخ الصلاة وراء الإمام الذي لا يدعو يده اليمنى على اليسرى فوق صدره في الصلاة يجي سكا تشي كي صلى فتا إن كانت كي إيه غباية الإمام دباية نولا هنن داما كان حقوة صلى سبو دمي سكا تشي لأن وداهما فوق صدره من سنن الصلاة لا من فرائدها ولا من واجباتها أي إنكا دولا مباكاي سنة نيا صلى كما يا إمنا دبر يجي إنكا سكي ما كايمي كاي سنة suka ce baya cikin wajiban sallah dan haka sallan ta inganta sun amsa wannan fatawan ne a tambayar da aka yi musu tambaya rakami na 4215 a cikin tambaya ta biyu haka suka taru suka bada wannan amsa Shaul Islam Ibn Taymiya da aka tambaye shi me ya matsayin mutun yazo ya ce to tunda ba ka rikon hannu ba zan bi ka sallah ba kai dan bid'a ne sai Shaul Islam Ibn Taymiya ya ce to man kala duk wanda ya faɗi wannan magana daga cikin ma'abuta bin wata madhaba dan kaga mutun yana cewa sakin hano bid'a ne wata madhaba ce ko wanda ba ta cikin musulunci ake so a kawo ta to in kuwa akwai ta ku ga ya mun malami daya na duniya wanda yace sakin hano bid'a ne don girman Allah ina neman wannan hujja sun kasa bada ansa dan ƙarya suke fa illam yastajibu laka fa alam annama yattabi'una ahwa'ahum san zuciya ce kawai saboda haka sai yake cewa to duk wanda yake fadin wannan sakanin musulmi magana sa zata jefa shi cikin mutane masu yan bid'a rafidawa mu'tazilawa waɗanda suka rabu da sunna saboda haka in kana neman wanda ya bar sunna yana kokarin kawo sabanin sunna shine wanda yake wajabta maka ka rike hannu ko yake cewa an ka rike hannu in ka saki hannu dan bid'a ne ko kuma kai baka san sunna ba ko kuma kai kaza kaza to in kana neman dan bid'a to shine me yasa ya zan dan bid'a dan ba shi da magabaci na kware a wannan magana littafi daya a duniya fa babu inda aka faɗi wannan ko da yake Allah ya ji kan bin bas ya ce imamu shaukani ya faɗi a nailul awdar cewa rikon hannu wajibi ne to ban sani ba da yake ana wallafe wallafe amma iya kallo na a cikin nailul awdar a cikin nailul awdar ma imamu shaukani bai faɗi wannan ba Allah ya gafarta masa bai faɗi wannan ba to saboda haka kaga kenan manyan malamai ga abinda suka ce to wani hadisi zan ba mu bari in ba mu hadisi daya saboda ba lokaci hadisin umamatu abinna hadisin abu humaidu sa'idi abu humaidu sa'idi sahabin annabi ne ya kasance a cikin sahabbai guda goma cikin sahabban nan akwai sahal ibn sa'ad sa'idi wanda daga gare shi buhari ya samu hadisin nan na rikon hannu a cikin sahihul buhari akwai muhammad bin maslama su goma ne sai ya ce musu ana a'lamukum bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam yace dukkanku goma nan sahabban annabi ne amma kun sani na fi ku sanin yanda annabi ke sallah suka ce aba abu humay ya zaka faɗi wannan magana ka riga mu zama sahabin annabi ne ko kafin mu yawan bin annabi yace ko daya to ya ga faɗi wannan magana yace ko da ban riga ku zama sahabin annabi ba ban fi ku kuma bin annabi ba amma na fi ku sanin sallah annabi fa kalu fa'ari suka ce to yi sallan mu gani wannan hadisin dukkan littattafan hadisi sun kawo buhari ya kawo muslim ya kawo tirmidhi ya kawo ibnu majah muwatta malik sunan na abu isa tirmidhi da dai shauran littattafai musnad na ahmad bin hanbal da dai sauran littattafai duk sun kawo sai suka ce to tunda ka ce ka fi mu kai sallar mu gani abu humayd ya tashi ya fara sallan annabi tun daga kabbarar harma da zai yi kabbarar harma sai da ya daga hannunsa daidai kunnuwansa ya yi aiki da hannu anan ko bai yi ba bayan ya yi kabbarar harma ya ce kun ga yadda annabi yake daga hannu sai ya daga sai ya ce Allahu Akbar sai kuma ya yi karatu sai ya yi kaza in ya zo ruku'i sai ya ɗora hannunsa a kan gwiwoyinsa sai ya daidaita sai ya nutsu in ya zai miƙe sai ya miƙe cak sai kowane gaba a cikin jikinsa ya daidaita sannan sai ya sake yin kabbara sai ya je ga sujada haka nan Abu Humaid ya sifanta sallah mutum 11 supervisors kuma suna son su game kuskure ko ya yake dan akan babin ya fi su sanin sallar ne suka zauna kyamsu 11 suka kalle shi yayi sallan sa tsaf har ya gama amma fa bai dora hannun dama kan hagu ba da ya kare sallah sai ya ce to kun ga yanda nayi sallan nan suka ce
ko sahabbai goma ne na 11 to haka annabi ke sallah inda mai gyara yi suka ce kai gaskiya lalle ka san sallan annabi to sahabbai goma 11 sun gaskata sallar da ba a rike hannun dama akan hagu ba kai kuma yanzu idan nazo nayi sallah na saki hannu kace ban yi ba sai in ce to ni na ga sahabbai goma 11 sun gaskata Abu Humayd na fi gamsuwa da tasu akan taka jama'a haka ne ko ba haka ba wani sai ya ce mun to da ba a ce ya dora hannu ba mun yadda to an ce ya saki hannu nace to ka yadda da Sheikh Albani ya ce mun ya yadda da Sheikh Albani nace to bari maka wata mulahaza da suka yi rigima suka samu sabani da Bin Bas Allah ya ji kansu sai ya ce wa Bin Bas in aka daga daga ruku'i kar a rike hannu yace rike hannu ba an dagawa daga ruku'i bid'a ce ta bata babu hujja yayi maganganu masu zafi Bin Bas yace za a rike yace ba za a rike ba Bin Bas yace to kawo hadisi yace a kai dai zaka kawo hadisin da ya nuna an rike yace to yanzu da Albani yace kar a rike din nan in kai kana bin mazhabal Albani bayan kai ruku'i ka daga ya zaka yi da hannu sai yace zan saki nace to me yasa kuma hadisin da ba a faɗi riko hannun ba shi bai zama hujjan sakewa ba sai ce ka cika tawilin banza nace to a sauka lafiya to saboda haka suna ki ne saboda bin san zuciya saboda haka jama'ar musulmi wannan matsalolin in Allah so ya yarda an yi kusa ko in ce ma an kai karshen su tunda sun ki an sa mana goran gayyata maimakon su koma suna zagin iyayenmu in magana suke so mu yi da su muna kuma jiran su ba fada ba rigima na me yayi rigima a cikin al'amarin hujja ce kunce sunna sak to ita muke so ku zo mu gwada mu ganta dan haka waɗannan abubuwa dai kaɗan ne cikin masu yawa dan akwai maganar rawani kuma na ce na bada goran gayyata in mutun yana ganin rawani ba sunna bane to bari mu karanta al-kunud mu rufe da shi a cikin al-kunud kuma an-nuqtatur rabi'a shine nuqta ta hudu hiya al-kunut fi salawati wa fi safi khassa karanta al-kunut a salloli wa aqulu innal kunut mandubun fil madhhab al-maliki kunut mustahabbi ne ga madhhab al-malikiyya tun aka kawaidi haka aka karantar da mu in baka yi ba kana sujada sahwi baka sujada sahwi abinda aka so kenan kai shi mustahabbi ne a madhhab al-malikiyya fi safi a sallar asbahi kala ibn rushd a cikin bidayatul mujahid wa nihayatul maqsad yace manasuhu iktalafu fil kunut badhaba malikun ila annahu anna al-kunut fi salati subh mustahabbatun imam malik abin da ya fadi kenan wa zaba shafi ila annahu sunnatun shi imam shafi ima yace in baka yi ba ma sai kai sujada fala shakka inna al-kunut yakunu mustahabban aw sunnatun li adillati allati sanazkuruha insha Allah lalle kunut mustahabbi ne sunna ce saboda hujojin da zamu ambata maka daga ciki akwai hadisin da wato an tambaye Anas bin Malik akan annabi sallallahu alaihi wasallama fa kala na'am aka ce Anas manzo Allah yayi al-kunut a sallah yace kwarai da gaske Anas din nan kuma shine wa annabi hidima na shekara 10 kullun tare suke sai bacci ke da ba su yace manzo Allah yayi kunut fakila lahu akanata qabla ruku'i kala ba'da ruku'i yasiran aka ce manzo to yana kunutun nan kafin ruku'i ne yace yakan yayi ma bayan ruku'i amma dan kadan wato ma'ana lokacin da aka kashe wasu makaranta yayi al-kunutun nazila shine ake yi bayan ka daga daga ruku'i yayi addu'a amma mafi yawan al-kunut din sa yana yin sa ne kafin ruku'i wannan hadisi a ina yake yana cikin sahihul buhari hadisi na 1001 Anas bin Malik kuma ga hadisi na biyu kuma shi ma Anas din aka tambaya an tambaye shi an al-kunuti qultu qabla ruku'i aw ba'dahu aka ce to tunda ka ce ana kunut kafin ayi ruku'i ne ko bayan ruku'i kala a qablahu yace kafin ruku'i to mu ma a litafin fikihu me aka ce ai fatawan hadisi ne yace kafin ruku'i ne ake yin kunut kala fa inna fulanan akbarana anka annaka qulta ba'da ruku aka ce ai wani yace ka ce a bayan an tashi daga ruku'i ne ake fa kala kadaba sai ana yace a ya mun kariya ba haka na fadi ba inna ma kanatu sallallahu sallama shahran arahu kana ba'atha qauman ai annabi yayi kunuti ne bayan ruku'i na wata daya lokacin da ya aika wasu mutane yukalu lahum qurra wanda ake kiran su makaranta zaha a 70 kimanin mutun 70 ila qaumin minal mushrikina zuwa ga wasu mutane mushrikai sai suka kashe su to sai wata guda yana al-kunut yana addu'a akan su to wannan al-kunutun nazila shi ake yin sa bayan an daga daga ruku'i amma al-kunun na sunna na mudawama
shi kuma ana yin sa ne kafin ruku'i. Wannan hadisin yana Buhari hadisi na 1002. An Anas har yanzu daga Anas dai kala yace kana al-kunut bil maghribi wal fajri. Annabi yana yin al-kunut a sallar maghriba yana a sallar asbahi hadisin Buhari 1004. To ko haka da tsaya bai ba. Kala sa'altu anil kunut qabla ruku'i aw ba'da aw ba'da ruku'. Wani yace na tambayi Anas game da ruku'i da kunuti kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i fa kala qabla ruku'i sai yace a kafin ruku'i kala qultu fa inna nasan yasumun anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana tabada ruku'i yace ai wasu sun ce annabi yayi al-kunut ne bayan ruku'i fa kala inna ma kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i shahran yace a lokacin na wata guda ne kawai yayi ala unasin katalu unasan akan wasu mutane su kashe masa sahabbansa yukalu lahum qurra wanda ake kiran su makaranta wannan kuma muslim ne ruwaito babu na 45 babu isa babul kunut fi jami'is salat shi imam muslim ma abinda yake cewa an so maka karanta al-kunut a dukkan salloli wa adillatul kunut fi sayfi ghayra kalil hujjojin karanta al-kunut a sallar asbahi ba fa kadan bane naktafi bima zakarna mun wada tuda abinda muka ambata summa nanzuru ila tafsilil mutakaddimin li hadhihi al-ahadis innal kunut kismaini kunut da iri biyu ne kunutun nazila da kuma ainihin kunuti wanda ake mudawama akai saboda me hina su ila Anas an waqtul kunut da aka tambayi Anas ya ake yin kunuti fa farraka bainahuma sai ya bambanta tsakanin su kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kunutu ba'da ruku'i bi an yada uwali qaumin wa ala qaumin yakan yi al-kunut ba'da ruku'i ne in yi addu'a ma wasu ko akan wasu ko ga wasu wa hiya al-kunutun nazila shine kunut na masiba amma kunutuhi qabla ruku'i fa laysa lin nazila amma kunutun da annabi ke yi kafin ruku'i ba ta nazila bane bal istibaban wato abun so ne kama huwa zahirun fi madalulil hadis kama yadda hadisin ya nuna wa kadalla ala hadha qaulul imam an-nawawi haythu kala imam an-nawawi a cikin sharhi an-nawawi yana cewa wa amma aslul kunut fi subhi falam yataruku hatta faraka ad-dunya abinda nawawi ya fada kenan yace amma asalin karanta al-kunut a asbahi annabi bai bari ba har ya bar duniya kaza saha an Anas radiyallahu anhu ka duba sharhi an-nawawi ala muslim babi ishi babul kunut fi jami'is salati juz'i na 5 shafi na 177 da 8 sannan kuma dan munzir ya ruwaito daga Ahmad daga ma'abuta sunna annaba da ashabin nabi kanatu fi salatil fajr qabla ruku wasu sahabbai sukan yi kunut kafin sallar asuba a sallar asuba kafin ruku'i wa ba'duhum ba'da ruku wasu kuma bayan ruku'i shi kuma idan na gani fatahul bari bi sharhi sahihul buhari mujalladi na 3 shafi na 597 da 7 sannan kuma maruya an humaidin an Anas anna awwala man ja'ala al-kunut qabla ruku'i da'iman usman radiyallahu an Usman ibn Affan ne yazo yace to mu bar al-kunut ya zama kafin ruku'i dan me likai yudrikun nas raka'a dan mutane su riski raka'a shin sayyidina Usman yana cikin wanda aka ce mai koyi da shi ko ba ya ciki to shine sunnan ta wannan a ina na gani fatahul bari bi sharhi sahihul buhari kaga ba littafin shekara 200 ko 3 nake gaya maka ba ba kuma dan na raina wannan din bane amma dai kaji yadda magana take قال العلامه الشيخ احمد الشاكر رحمه الله في تعليقه على سنن الترمذي wannan malami da yazo zai ta'liki akan sunan Tirmidhi sai yace sabata fi ahadith sahihati al-kunut fi subhi yace ya tabbata a cikin hadisai ingantattu ana karanta al-kunut a sallar asubahi inji shi a cikin sharhin Tirmidhi yace wa man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz wanda ya kiyaye yana karantawa yana da hujja akan wanda baya karantawa inji shi wal muzbatu muqaddamun ala nafi ai abinda ake tabbatarwa kaidan ilimi shine ake tabbata shine ake gabatar da shi akan wanda yake korewa wa huwa nafalul lawajibun dan haka kunuti nafila ce ba wajibi bane wa man taraka fala ba'sa wanda ya bari ba laifi wa man fa'ala fa huwa abdalu wanda ya aikata kuma shine yafi ka duba sharhin sunan da Tirmidhi a cikin wannan mujalladi na wato juz'i na 1 shafi na 151 zuwa 153 wa huwa fi mujallatut tauhid kuma ka duba mujallatut tauhid adadi na 114 sana a 35 shekara na 35 shahru rabiul awwal hijira na 1437 bari in dakata saboda lokaci yayi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wai to alhamdulillah jama'a mun saurari malam Talhatu Abubakar Hakimi kuma kamar yadda na fadi da zuwa nan cewa Allah ya sanya wa ilimin sa albarkan gaske kuma abubuwan da muka diba a wannan yammaci Allah kawai ya san iya albarkan da muka samu Allah ya saka masa alkhair to ganin cewa
lokaci ya tafi kuma akwai wanda suke maganan taliki amma wanda zai zo ya mana taliki na kankar shine ubangayya Sheikh Muhammad Sani Hayajin ga shugaban majalisar malamai ta kasa shine zai zo ya mana taliki a wannan lokaci insha Allah akramaka Allah bismillah الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين تو ما سكودا ندا مهادا ديدا وانا لوكاشي نافاتا سبا وان سمالما داما سيت عليكن abinda aka ce an rufe ba magana taliki sai aka ce to a ba malamai kaga ba zai wuce minti daya ba kenan kowa wanda zai tunda me lokaci ya wuce to ni kuwa ba zan yi wata doguwar magana ba sai dai in tuno muku yanzu da Allah darasin nan da wannan babban malami namu ya ba mu a ciki akwai inda yace ba dama ayi sallah a rike hannu a ciki akwai inda yace ba dama ayi sallah a sake hannu a ciki akwai inda yace rike hannun farilla ce akwai inda yace sakewar farilla ce shin a cikin jawaban sannan bai tabbatar mana cewa duk wayannan abubuwan nan sun tabbata da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayanai cikin littattafan ilimi tun farko har zuwa yanzu ya bayyana ko bai bayyana ba to shikenan jama'a hadin kan al'umma akan gaskiya shi kuma ya zo a mustahabi ne ko sunna ko wajibi to kun ga duk wanda yaje ya kebe wa yansu mutane yana kokarin bata musu kwakwalwa akan rike hannu ya soki sakewa ko ko yana bata musu kwakwalwa akan sakewa ya soki rikewar to ba wannan yake nufi ba rusa kan hadin kan jama'ar musulmi yake nufi sadaka shi yasa lokacin haduwa Allah kara mana albarka Allah kara wa wannan haduwa akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta al'umar musulmi albarka Allah ya sa mu ta juna mu barka barka gidan aljanna firdausu da rahmar ubangiji sai aka yi taro a masallacin juma'a na yan taya ranar ni ina gurin Sheikh Yusuf Samba yana gurin Sheikh Al-Hassan Said yana gurin Sheikh Balalo yana gurin Sheikh Said Hassan Jingir yana gurin da kannan mu da yayan mu haka ne ko ba haka ba sai Sheikh Al-Hassan Said yace yana da magana amma ne yake so yana so ya taliki yace jama'a rukun hannu sunna ci sakewa ma sunna ci kaga tun aran nan ya fada ga wanda bai manta ba sai yace amma rikewar ya fi karfi a ranar haka ya fada ku je ku nemi kaset din da ya fada haka sai nayi shiru ina jira sai na ji abinda jawaban malama in sun zo suka faɗa za su yi ƙarin bayani akai da na ji ba wanda ya taɓo gurin sai na dawo na ce musu jawabi sai na ce musu wannan maganar da Sheikh Al-Hassan Sa'idi ya faɗa cewa riƙewar ya fi sakewa inganci ko kuma ya fi wato ingantatta hadisai na ce ba haka ba ne akwai malaman da suka ce sakewa ita tafi inganci
nace amma idan yana da inda ya dogara da wannan ya rubuto ya kawo ku dauko kasadin za ku ji wannan magana to be kawo ba tukuna kuna jin daya na biyu shin sallar da aka yi da rikewar ko da sakewar hukuncin ta sallar ta inganta ko akwai mai ja to ana wannan kokarin ne a tarwatsa mutane da haka malaman tafsiri na munnar da idarar seminar ta kawo a tauna wannan gurin dan akwai mutane waɗanda in suka ware gefe sai suna cusawa yara wannan fatawar wanda kuma ba da ilimi aka yi ta ba yawa gashi an daddale da ilimi kowa ya ji in wani ya je cikin wanda aka jefa su je su yi tafsiri kuka ji ya shiga wannan layin zai kawo rudu tafiyarmu da shi daya ko ya ki tafiya akan layin da aka yi tafiya dan hadin kan musulmi to mu ba ma rigimar kabalu da sadalu ko muna yi su masu yi kuma ba za su zo su yi mu musu shiru ba ko za mu musu shiru na ce muku magana kabalu din in yas da su yan dariƙa suka ce lam yalidu wa lam yulad kabari yake yi yanzu mutum ya zo ya rike ya zo ya ce lam yalidu wa lam yulad ina ma sallar tukuna ina ma azumin tukuna ina ma zakat tukuna to kada a dauke ku da sunan kabalu a raba ku da addinin gaba daya sake hannu da yawa mutanen Iran na Shi'a su ma sake hannun suke yi to mutum ya rike hannu ya zo ya ce maka shine Allah ina addini ko kuma mutum ya sake hannu ya zo ya ce ai alkur'anin ma da aka aiko akwai kuskure ya zagi sayyidina Abubakar Siddiq amma yana sake hannu ina addininsa to ni ba zan ce komai akan wannan ba malamai za su yi mana bayani a takaice amma mu ba ƴan rigimar kabalu da sadalu bane to alhamdulillahi shine dalilin da yasa nace zamu kira malam don yanzu ya dora mu akan wannan to anan subhanallahi da yace a yace ba mutun da gobe to ko rufe to sallu ala nabil karim noje yawa to akan wannan to akan wannan dai taliki akan ya kare akan wannan insha Allah abinda ake bukata gare mu kowa ya je aiki da abubuwan da muka ji da kuma fata wannan da malam ya bare yasu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh muna godiya ga Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat kuma malamai da suka gabatar da wannan makala da shi a sheikh da ya karkare duka muna addu'a Allah ya kyakkyawan sakayya idan Allah ya kai mu gobe ranar juma'a zamu dawo wannan wuri don fara sauraron lecture insha Allah kafin tara domin karfe 9 na safe zuwa karfe 9 da rabi karfe 10 da rabi na safiya shine kanar ustaz Adamu Girbo retired shine zai fara gabatar da lecture wacce take da take na muhimmancin sana'a ga matasa wanda kuma zai shugabanci wannan takarda shine Dr. Sani Sagir Sokoto mataimakin shugaban kungiya na gudanarwa na biyu sannan idan aka kammala daga karfe 10 da rabi na safe zuwa karfe 12 na rana zamu saurari lecture daga Dr. Tukur Sani Jengebe wanda zai gabatar akan zamantakewar ma'aurata wanda kuma zai shugabanci wannan takarda shine shugaban majalisar malamai ta jihar Filato Dr. Hassan Abubakar Jukko idan aka karkare da safiya
za a dawo kuma da yamma insha Allah karfe 4 da rabi wanda zamu saurare shugaban gudanarwa na wannan kungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi daga 4 da rabi zuwa karfe 6 da rabi insha Allah zai mana bayani akan aikin haji da hukuncen sa wanda kuma zai shugabanci wannan takarda shine shugaban majalisar malamai na jahar Kebbi Ustaz Abdulrahman Isa Jega to alhamdulillah dama mallan ya riga ya bada umarni shatima ya rufe da addu'a na to alhamdulillah mallan ya riga ya bada umarni don haka zai zo ya rufe da addu'a Allah ya nuna mana gobe da rai da lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi to sallu ala nabiyil karim اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد منا روكم الله مروكين سركي شكرا وندم كنجا تكسا الشيخ محمد ساني عجمير الله أكارا مسا تيموكا الله أكارا مسا نصرا دما تيموكانسا الشيخ يوسف سنبول غاشكم دا سائنا كسا وبنجي جي الله أكارا مسا تيموكم وندن سمنا وبنجي جي الله أنفانا دا مدونة دا لاهرة muna roƙon Allah madaukakin sarki coordinator na wannan seminar Allah ƙara masa albarka wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya duk inda muke Allah ka ba mu kwanciya da aminci da zaman lafiya muna roƙon Allah ya ji kan muassisin wannan kungiya Sheikh Ismail Jirbin Zakariya da kuma malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gomi muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan azumin Ramadan da ke tahowa Allah ka nuna mana shi cikin aminci da salama maluman da mallan ya tura su tafsiri Allah ka ba su nasara Allah ka taimake su ubangiji Allah ka samu cika da imani ka ba mu shiga gidan aljanna mu karanta fatiha Allah ka amsa mana Allah ka ba mu nasara bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ان aka ji zamu dawo karfe 8 na safe in Allah ya kai mu gobe 8 na safe in Allah ya kai mu gobe عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم الله أكبر قد استمعنا إلى آيات الله الكريمة من حافظ نافع من بوتي نسأل الله أن يبارك له Allah ya saka da alkhairi kuma in ba da lokaci ba ai karatun Qur'ani abu ne mai dadi wanda yake shiga jiki kuma yana ƙara imani da mun ta sauraron karatun a yanzu ina farin cikin zangayyaci shugaban kula da wato sashi na yanar gizo na wannan kungiya domin ya zo ya bada waɗansu muhimman bayanai
ga ma'aikatansa waɗanda suke wannan aiki tare. Sannan a ƙarshe ina muna albishir cikin malamai kala biyu ne. Akwai malamai, akwai malami wanda yake mai wa'azi ne, akwai malami mai karantawa ne. Duk mai karantawa yana iya wa'azi, amma ba duk mai wa'azi ke iya karantawa ba. To malam Allah ya mai baiwa da biyu, malamin wa'azi ne, malamin karantawa ne. Kamar da ka san kowane mursali annabi ne, amma ba kowane annabi ne mursali ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan gayyaci malam ya zo ya gabatar mana abin da ke tare da shi don ya gaskata abin da na faɗa muku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuhu ya yan uwa musulmi. To da yake idan ana rike da abinda na rubuta cikin laccata, za a ga cewa ita wannan ko kuma shi wannan rubutu direct to the point ne. Abinda nake nufi direct to the point, ainihin abinda ke cikin takardar shine zan karanta. Ga gabatarwa can a sama, godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da jinjinawa da yabo da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an rubuta cikin harshen Larabci. Amma fassaransa shi ne, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki makaɗaici, wanda ake nufi da dukkan bukatu, wanda sai a gyara, wanda ya sanya ilimi da manzanni suka zo da shi ya zama rayuwa ga dukkan halittu baki daya, kuma ya sanya malamai su ne magada annabawa, su ne suna umarni da aikin alheri, suna hana aikin barna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ku musulmi ku ne kuka kasance mafiya alheri da aka fitar wa mutane, domin kuna umarni da aikin alheri, kuna hana aikin barna, kuma kuna imani da Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya neman ilimi da kira zuwa ga addinin Allah da hakuri akan haka ya zama dalilin tsira daga hasarar duniya da kuma shiga wuta a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ina rantsuwa da lokacin la'asar, lallai mutum yana cikin hasara, sai dai waɗanda suka yi imani, suka aikata aiki mai kyau, kuma suka yi wa juna wasiya da gaskiya, kuma suka yi wa juna wasiya da hakuri. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma na shaida annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da alayensa da sabbansa baki daya. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, ina miƙa gaisuwar musulunci zuwa gare ku, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ina taya ƴan uwana musulmi murnan ganin wannan shekara da zagayowar wannan rana mai albarka, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah ya sa mu dace da kyawawan ayyuka waɗanda za mu